wallahi yanzu nake na wannan Nigeria gist nake duba shi whisky ya saki sabuwa ko ina jin labari ai wallahi waka nake ga ma ya saki sabuwa Allah barin sama ita kai sa mana mujita na shine burinki aki na shine burinki I need to see you na da yankan farce Alhaji na magana wa Alhaji gani ai in yankan farce ne tunda ka same ni ka gama Obama nan da kake ganin sa gwamnan America ne ko shugaban kasa ni ne nake yanke masa farce kai wannan ne kudin brigade ko brigade yake mai kudin Najeriya ne ko Kano ai yankan farce duk sati sai na yanke masa so 16 to yanzu dai a yanke min na okay ai Alhaji ni dai yankan farce ku kai ba a cewa komai wallahi yawa kai dai kawai ka bari ai tunda ka same ni ka gama kawai Alhaji ai Alhaji watan in na rike kafar brigade wallahi har ba su saki ta yawa gaskiya ka iya yanke farce kai Alhaji hadda irin wannan kyauta ai normal ne haka da normal nagode Alhaji nagode suna na ke bisho ne labarin dai zai fara sai ga baby ya fara ta kunta ba anya kuwa da sanyin safiya an fito in samu 1000 kai anya ba zan koma ba kai gaskiya dai ni na san nayi dace 1000 zuwa bari dai in fito in ƙara ganin ta kai 1000 fa anya kuwa kai 1000 fa da yawa fa anya kuwa koma nake tunani ka koma mana to kawai in koma kawai ko bari dai in koma yawwa kai na fasa kafa in je ban samu wani kuɗin ba fa kai bari dai kawai in tafi ka tafi yankan farce an baka 1000 to ba zan dan ƙara zagawa ba ke sai da na ce kai gashi nan sai gumi kai hana ce kai 1000 fa ka samu ba zan dan ƙara zagawa ba saboda Allah da Annabi ka samu 1000 ni tunani ne irin zan samu irin 10,000 mai nacin nan ko to gashi nan wallahi duk tunani irin zan samu irin 10,000 ka rage sauki